saduwa ta cikin shirin mu koyi Hindiyanci. Sunana Awwal. Wannan shine gabatarwa dangane da Hindiyanci. Daga cikin abubuwan da za mu gabatar su ne kamar yadda muka jera su. Na farko shine furucin harafan Hindiyanci. Furucin harafan Hindiyanci a ƙarƙashinsa za mu san yadda ake furta haruffa na Indiyanci. A cikin haruffa akwai wasula, akwai kuma baƙaƙe. Bayan haka akwai yadda ake tsawaita sauti da kuma gajarta sauti. Sannan a cikin haruffan Indiyanci ko sanin yadda ake furcin haruffan Indiyanci akwai inda wasu haruffa ɗin suke canza yadda ake furcin su. Misali, kamar da, idan kaga da a wani lokaci za ta iya komawa ra. Kamar wa za ta iya zama va. Misali, idan za ka ce larka, to wannan ra ɗin a rubuce da ce, ladka a rubuce kenan, amma a maganance ko a faɗance ko a furuci sunanta larka. Shine sigogin harafansa. A Hindiyanci akwai yadda sigogin harafai suke. Ma'ana muna so mu kawo yadda ake rubutun Hindi. Idan kana sha'awar ka koyi yadda ake rubutu da rubutun nan da suke amfani da shi. नाइजीरियन से हिंदी सीख लीजिए। Hindi Devanagari kenan, to shi ma a ƙarƙashin sigogin harafansa ɗin nan za ka koye shi. Abu na gaba shi ne a ƙarƙashin hada baƙin Hindiyanci za ka koyi yadda ake gwama tsakanin haruffa a wato baƙaƙe da kuma wasula, ta yadda za ka iya gina kalma mai harafai biyu, mai harafai uku, mai harafai hudu zuwa inda ya sauwaka. Sannan a ƙarƙashin wannan hada baki na Hindiyanci din za ka koyi yadda za ka rubuta sunanka, za ka koyi yadda za ka karanta sunan wani ko sunan wuri ko sunan wani abu. Daga ƙarshe za ka iya rubutun Hindiyanci insha Allah. Na hudu, misalan kalmomin Hindiyanci kai sai hotum, ma'ana ya kake ko ya kike.